Yanzu kamar a Nijar akwai wanda za ka iya cewa irin ya fi ka? Babu, ni ban gane shi ba. A Nijar ka yadda babu. Ni dai na san ni ne lamba 1. Babu kowa kawai. Babu kowa. Ko da suna nan din dai. Ko babu ma ne, ba zan ce suna nan ne. Akwai wani mu na irin aikin mu guda, amma akwai bambanci da yawa tsakanin. Babu. Yanzu kana nufin koda kowa ya je a Nijar kana nufin yanzu kowa ya je fito da aikin sa ba da naka. Yanzu a ce misali yanzu kai haka ni ina hidda awon naka akai nawa. Ba kake gani a matsayin madubi kake son ka zama kamar shi a duniya? A duniya? To ni yanzu zan iya gani kamar mutum guda ɗaya ne, shi kuma a Najeriya yake. Shi body. Okay, shi body. Na gane. A Najeriya yake. A Najeriya yake kuma. Ina kamar Lagos yake. Yes. To ina so ne in zama kamar shi. Tunda shi inda istali ne, display na hidda shi. Yana fitar da shi. Kuma ga investing inda an kashe kuɗi a inda ya je ya gina wannan wurin. Ka wajen babban plaza ya gina. In ka zo kuma ba karanta ba ka sanin ga hakan dumci ana. Ka san su akwai fashion. Akwai fashion yawa. Sun dinki. Amma shi akwai abubuwan da yawa. Ya buge wajen shi. Watan na moment with Nomis G, amma fa yau zan iya cewa da ku ba muna cikin garin watan Niamey ne, kuma na so in kawo ziyarar ne wajen ɗaya daga cikin designers. Wata idan aka ce tela, za ka ga wani telan ne ke ɗinki ne kaɗai ke, amma kuma akwai masu zane wanda su zana kaya su fitar da shi kuma ko ina a karɓa. To akwai mutum ɗaya watan hot quality, yana ɗaya daga cikin da za mu iya cewa fa yayi suna a duniya, a cikin Afirka har zuwa America da ina ne an san shi saboda wannan zanen da yake yi. Kuma ina ganin cewa fa ya kai ga wani matsayin da ya kamata ce mu zo mu tattauna mu ga yaya yake yin waɗannan kayayyakin, sannan kuma mai ba shi sha'awa daidai a cikin wannan shirin namu daidai za ku ji kada ku manta. Sunana Aminu Abu Umar aka Nomis G aka the Hausa rapper aka Kai Coach. To, na da cikin Niamey kuma tare da Abdulaziz. Amma shi wane ne Abdulaziz ɗin? Haka ni Abdulaziz ne sunana. Abdulaziz Ali Sanda a ainihin Niger, a garin babban capital Niamey. Nan ga na girma, nan ga ne na yi karatu. Don ka shi ne. Shi ne abin da kai a nan kenan cikin Niamey ko? Cikin Niamey. Yawwa, to abin da nake so mu je Abdulaziz, ina so mu je ne saboda kana ɗaya daga cikin designers ɗin da suke burge ni. Ka gane wanda suke kokari. Na farko zan iya cewa ma na yi amfani da kayan ka na shiga har ƙasar America. Kuma mutane da dama da turawa da dama suna ta tambaya na waye wannan kayan, ya aka kaza, a ina yake, ina ga hannu connecting ɗinsu da kai nake tunanin cewa ma za su taso akwai abubuwan da suke son su zo su yi da kai na kayayyaki da dama. Abdulaziz, me ya baka sha'awa da ka sa kanka a cikin wannan harkar na fashion, na wannan ɗinkin, kuma ɗinkin ma wanda ake saka basira a cikinta? Bon, ka san abun da ya sa cin fashion abun ne ba na gane shi a wani waje bane na shiga, abun ne mu an ahe mu cin shi ne. Na gado shi ne. A fashion ɗin ma. Idan ba wani waje na gane shi ana nan yi shi, abun ne na an ahe mu cin ne. An haife ka ne a cikin. Babanka ne yake yi? Baban na warci ce yi shi. Ka gane? To shi ne Ali Sanda. Wancan mutane da yawa sun san shi. Na gade shi na a wajen shi. Haka shi ya sa ni ma na ce to dole sai na zamcin garinmu babban designer. Kuma alhamdulillah mutane dama sun sani, ba mu aka san Nijar ba. Aka san Najeriya, ka san Turai, ko ina shin duniya an sani. Gaskiya ne. Ai ni kai na shaida ne. Sosai da ni ma na zama shaida. Yawwa. To yanzu abin da nake so mu je ba irin ko kuma ci a sauri ko kuma dai mu duba mu gani abin da nake so muka tambaye naka waɗannan tambayoyin kamar zan iya cewa waɗansu technical tambayoyi ne inda basirar take shiga. Me bambanta kayanka da waɗansu kayan mutane? Ka samu zai bambanta da ni deja aikin nawa abun ne yana huto da zuciya nawa. Kenan kuma abun ne da ina sa kayan mai da wayansu design kan hidda su sai na yi karatun su. Kayan ma hidda model in. Ka gane? Kenan wayansu kaloli in na hidda dole ne kana ganin mutane da yawa. In yanzu in na hidda sabon kala in ya shima ba zai wuce sati daya ba. Duk ne ina sayar da shi.
zaka sai tunda kowa suna jira in hidda sabon kala sabon yayi ka gane kamar yanzu a doka misali kamar kayan wanda na sa haka to shi ma sabon kala da sabon yayi ne nayi duk mu ne muna da muka shi babu wani mai irin shi babu kuma an samu ba zai daidai da nawa ba gaskiya ne tunda yanzu wani in sun zo sun gani aikin suna ana kama bai na ba su mamaci ma in nan ga kasan ake yi to in ka diba kama a ce finisher in kayan misali ka diba ka gani cikin ka gani shi to wayansu suna yi wa'annan duka ba za su tibe shi ba ka gane ko kuma a ce nan ba za su kula da yin waɗannan abubuwan kawai su suna dumka ne to ni kuma kayan in fito da shi dole ne ina kula da shi akwai wa'ansu su aikin su ne kayan ma ya zo shago ma su ne suna kula da shi in diba in babu wani kuskure bisan shi kayan zo nan ga na ga inda kayan ya zo nan ga babu wani kuskure kawai dai sort a saida ko ma wani suna sa oda ka gane wani suna sa oda su zo su karbi kayan nasu kuma daga ko ina dama na san ana sa oda wani za a zo dinka daga kasan America daga ko ina Alman kaman da Italy ma da Italy ma za su zo ina haida da kasashen da yawa ma dama muna yi tare abin da sake ni na ga wannan ci gaban da kuma ka miƙe shi sai na ka san dama mu tattauna da kai inda mutane za su zama irin waɗansu dama za su zama abun koyi ka gane wanda za su ga cewa wannan ya kamata mu ɗauki darasi akan shi kuma mu mai da hankali a game da wannan aikin to shi fashion din nan da ake cewa ɗinki kaza da sauransu da ake yin shi waɗansu irin ɗinkuna misali kake yi irin wanda za a iya cewa ɗinki ne amma an ɗauki turai abu an ɗauki gargajiya ko kuma al'ada an saka a cikin turai to dama ka gani shine ni design nawa ma kamar ni muna dauka kamar a ce design ina yi ba design na sabu ba ina yi na al'adar mu design na Africa shine ina yi shi kake yi tunda dole ne a ce irin wayannan ma dole sai mutane da yawa cikin duniya su san da design din gaskiya ne an huto da sabon kala yanzu misali kaga yanzu abu irin wannan kun sa haka wanda kayan to wayannan ma kamar yana cikin da design din na gaskiya ne tunda za a ganta cewa kamar irin normal riga ce da bature yayi amma kuma kai gashi nan za a ga cewa Africa ta fito a cikin nan ya fito ciki ga ɗaya ma a jikin tunda kayan haka wayansu suna so a yi musu da wando wayansu kuma ga zalla haka suna so yanzu kaga wannan na hada da atamfa da ya hadi cikin shi ne na hada nasa kayan kuma design din ya fito yanzu wannan da nasa kuma kayan shi atamfan zalla na yi da shi atamfa ce me sunan wannan ita atamfa mina wooding wooding ana ga wooding ne kuma shi ne muna cikin manyoyin atamfa na atamfa kasa atamfan ma suna cikin suna akwai wasu kawai an wance su gida su biyu sai gani kuma zaka iya sa shi kuma to ni ban yi aikin da irin wannan abubuwa kawai in ka sai in ka sa sai gaji da shi sai ka bada ka gane ba zai kode ba komi ba zai babu abin da zai bai komi wannan kuma garanti ne mutum yana so ne zan bashi wannan amma a cikin wannan kayayyakin ba da kake irin nasu ba akwai wani kaya da kake ganin cewa wani kaya ne misali da idan an gan shi ko an ga sako an ga daga inda mutum ya fito wani sako ke nema nuna mutane to ka san yanzu an doka kamar jabba riga da wando da hula to an ga an san wannan rigan arewa ana doka misali Niger Najeriya su ne suna sa irin wayannan jabbobi ko a ce jallabiya ko jallabiya yanzu in doka ma misali kamar jallabiyan kagin da Saudiya su ne suna sa to yanzu kuma can ma ana dumka su ne to nan kuma na ce dan mine nan ma duk abun suna yi mu nan ga muna yi kuma san Larabawa gaskiya dan shine wayannan ma kuma jallabiyan nan mu har yi su har daga baya ma zan iya gwada ma kalolin muna yi sai za ku ganda babu wani bambanci hal namun ma yayi kyawu ma da nasu sosai ma kuwa ai dama su ma yi musu ake to su ma yi haka dama yi musu ake amma jallabiyoyin da kuke yi gaskiya tsakani da Allah ni kaina inda naje ganin dinkin su no dinkin su ya amma guda bane ya fita ya kai da gaske saboda ina ganin yanda yake yau a cikin sa to amma wani kaya ne kamar a cikin yan Niger kaga kuna da kashi wajen bangare uku a ga za mu iya cewa bangaren Niamey bangaren Difa da sauran haka ko kuma a ce Zamarmawa ka gane irin ko Hausawa ko kuma a ce irin Buzaye kaga su ne irin kaman bakaken mutanen da suke cikin Agadas ko haka menene yake bambanta kowa da irin naji salansa kaman kalan kayan da yana sa za ga wani ya dauki wani abu ya dora haka ne yanzu ka san da an doka misali kaman Buzaye su kana gani suna sa rawani da jabba da hulani kuma ka gani a doka kuma Hausa da Zamarmawa da sauran kuma su kananan kaya suna sa yanzu abubuwan ya juye yanzu kowa jabba suna sa yanzu a doka ma kaman cikin kasan yanzu mutane bancin duka da a dare in ana doka kaman
rabin duka yanzu jabbobi su mutane suna sa. Ka san ku nan kuna cewa jabba. Jabba. Kuma a can wurin ana cewa jamfa. Jamfa. Kaga amma jamfa daban kuma jabba daban. Jabba. Ba ina kamar duk guda ne mai kawai wajen maganar ne ba guda. To amma ka san abin da sanin ce ganin cewa akwai bambanci ma daban. Yau shine ga kaga jabba ku ko kuna ɗaukar dogon riga kawai. Dogon riga zuwa kasa. Zuwa kasa kawai ta ce jabba. Wahal mu kuma a can kaga ba shi bane. Mu nan ga mun ce jabba. Nan rigan da wandan shine jabba. Shine jabba. Shine jabba. Ko a yi mishi aiki ka yi mishi aiki shi jabba ko ana yi. Gaskiya ne. Ko ana yi shi ko aikin kaftani. Ko mina cewa mai zanzare ko ana yi doka kamar misali wanda a yi da aikin hannu. Ko abubuwan da yawa da ana ce haka. To mu kuma nan ga yaren mu ba haka ba ana ce. Tunda bancin duka a Faransawa ana gaya mishi haka ne. Ka taɓa yin irin wani fashion show haka da maybe ka taɓa yi ka ce bari ka showcasing kayanka ka nuna mutane kayanka? Na yi su da dama a wannan kasan. Na yi su da dama. A yi kawo min wani invitation na ina ta in nuna kayan nawa. Ni halin ma ambassador in ma na Najeriya. Na nan gani na taba ta yi wajen su kamar ainihin design in ni na an dauka. Oce ke ne aka dauka. Naka ne aka dauka a cikin sa. Na wani aka dauka. Da kayan 'yan Najeriya da kayan da kuke a nan wurin wanne ne ya fi maka? To ni za a yi ce namu nan ga yayi. Tunda ka gan namu nan ga kullum muna hiddo sabon kala. Ka gane? Kuma ka san kadi ba nan in mu design in mutane banci duk suna so ya bi jikin su ne. Can kuma kadi ba can Najeriya kuma su ba su kayan da sun mace. Kullum manyan kayan suna so. Manyan kayan suna so. Kafin su fitar da sabon tsari. Kana nufin yana ɗaukar nan kuma dai kayi ma mutunan wani kayan ka dumka mishi ya girma sosai kayan ba zai so ba. Kenan su sun so abu ne ce biji. Gaskiya ne. Shine. To masha Allah. Ya kake ji Abdulaziz irin in kana yin wannan aikin misali? To ni wannan aikin feasible inda yana yi shi na jin daɗi ne. Kuma yanzu cikin wannan aikin kamar a doka misali kuma an samu wayansu tunda ka san dai kana hakan tela dole ne kana hadu da wayansu masololi na mutane tunda wayansu na zo su gaya ma wayansu magana da bai kamata ba wayansu kuma sai da hankuri amma duk da haka da ni zuciyar nawa bai tabbata shi ba dalilin da aikin da ina yi na doka shi da zuciya guda kuma aikin lalle in dai ka doka aikin da zuciya guda ko irin masololin ka samu kana karbe shi da hannu biyu. Gaskiya ne. Tunda ka san lalle inda kana irin wannan aikin dole ne zai zo da wani. Gaskiya ne. Kamar haka ne. To ka san abin da nake nufi shine wata rana kana iya tashi ka ji kawai ka gaji da aikin. Ni ko so guda. Ko so guda. Ban tabbata shi in ce to wani ya dame ni ko wani ya ga min mawayin maganganu ban ji dadin shi ba in ce to ni wannan aikin zan bar shi ko so guda. Ni na san kana yin wadansu. Ko mu zan yi har duniya ya tashi. Ni na san kana yin wadansu ayyukan din na sani kana wadansu business. Amma ina wannan ka dauke shi da muhimmanci. Wannan na dauko shi muhimmanci. Ni na sani. Ko wani irin matsala na samu ban tabbace ko so guda. Baka taba ji a zuciyanka. Abunda akwai wasu abokan na sun gan sai in su ne ba za su yi wannan aiki. Na shi dole ba za su yi tunda wannan aikin ba ku dauko shi a zuciya guda ba. Amma in dai kun dauka aikin a zuciya guda ko irin wannan matsalolin kun samu za ka rabe shi kuma zuciyanka ba zai tashi ba. Gaskiya. Amma a ce in tashi da in ce to wannan aikin aini ba zan bar shi ne ba ko so guda ko a zuciya nan bai taba zuwa ba. Gaskiya. Ko so guda. Me bambanta aikin ka da aikin waɗansu misali kaga da na tambaye ka abinda sa baka bani yadda nake so bane haka ka san kowane da wani style da ya fito da shi kawai da an gani kawai za a ce wannan style din wannan ne style abun ce buge ni kuma yanzu a ce yanzu wayansu wajaje wajen buci ko wayansu kama a cewa na kaman wayansu buci ne da mutane suna taro akwai wasu mutane sun tun gan dumcin in babu logo babu komai za su iya san da aikin nan yauwa abin da nake so ba sai an sa logo ba kawai su dole sun sa logo ko to ni na abun ta birge ni kuma ban sa logo ban sa komai ba kagan in mutum sun ga suke kai wannan aikin lalle wani waje aka yi shi a hot quality kuto aka yi kuma ka diba kuma mutum ya tambaya mutunan zai ga haka da an yi gaskiya ne to ka san wayannan kuma ina ci abun da yana bani amma sha'awa ina ji dadin da aikin na kuma hali yanzu a ce kamar zan iya doka duk ban gani ba wanda ya ce kam aikin nawa akwai wani matsala duk wanda na yi mishi aikin feasible yana ci aikin nawa ya yi gaskiya ina kula da aikin nawa kai dai ko baka saka logo ba kwarewa ka duk inda kayan ka ya fita an duk wanda ya san kayan ka ya san kayan ka ne yanzu dai abun da ka sa akwai logo ne babu logo gaskiya babu amma duk wani ka san ka yawo za a san lalle irin wannan dumci a hot quality kuto ana yi gaskiya ne kayan nawa babu logo ka gani amma tun ka gani in dai kana cin garin nan ka san lalle yanzu wannan
wannan irin kawai ka isan nan ne ba za ka saka logo ba ko a'a ba zan can ka isa bane ba zan can ka isa bane dai ka san kai kana aikin mai kyawu ko menene mutane suna tambaya wannan aiki kayan ina kai shi wannan yazo wannan kuma ya bada labari sai gani ko ina an san ka gaskiya ko ina an san ka ba kake gani a matsayin madubi kake son ka zama kamar shi a duniya to ni yanzu zan iya gani kamar mutum guda ɗaya ne shi kuma a Najeriya yake okay a kasan Lagos ina wajen can Lagos din nan ko kasan su akwai fashion yawa dinki amma shi akwai abubuwan da yawa da ya buge ni wajen shi in ka diba shi ma kamar irin da ina yi ne kamar fashi ne shi ma yana haifar na manta sunan wanda kake faɗa wanda ya buɗe wani katon waje da ya rabe ne ma ba wannan ba amma sunan kamar sunan kamar a yarubanci ya rubuta wanda ya gina wani babban wajen ɗinki babban plaza da ya kashe wajen fa billions fa ina gani mutane da dama a miliyoyi na kasan na sarkawa duka yana ta wajen su gaskiya ne yanzu kamar a Niger akwai wanda za a iya cewa irin ya fika babu ni ban gane shi ba Aija ka yadda babu ni dai na san ni ne number 1 babu kowa kawai babu kowa ko da suna nan din dai ko babu ma ne ba zan ce suna nan ne akwai wani mu na aiki irin aikin mu guda amma akwai bambanci da yawa tsakanin su babu yanzu kana nufin koda kowa ya je a Niger ina nan a Niger kana nufin yanzu kowa ya je fito da aikin sa ba da naka yanzu a ce misali yanzu kai haka ni ina hidda awon naka akai nawa akai cincin nawa to dama ne yayi yanzu kace kamar haka dai yanzu kawai in hidda kan awon naka akan nawa wala zan hidda shi to in ka tuna ma zaka ga cewa ba a samu kuskure kuma akwai kayayyakin da na dinka saka zan yi tafiya ma ba magana awu sai dai kawai ka tura musu ne kuma in na zo ne za ga dai wani lokaci dai a cikin su maybe dan wandan ne zan ci wajen belt din amma za ka kaya dai normal balantane har ma muka zo ka samu auna ka gane ana ta yi da sauransu haka ne to yanzu akwai wani dinki da nake gani a nan wurin ba da sauransu nake son ina son kudin da yake misali kafin mu zo wannan dinkin ba a ɗazu kayan magana kalubalen da kake samu a cikin wannan aikin da kake so musamman haka waɗansu kalubale kake samu haka da sauransu ni zai iya ce kamar wannan ana samu amma in dai na diba zai iya ce ban nan samu babu ni ci aikin da ban samu kai kana nufin baka samu matsala ban samu matsala ci irin wani tashin hankali yau ba abin da za a yi kaza nan ya lalace duk baka same su ba ni ban taba samu wannan kai to kai dan baiwa ne ke ka san wata rana ana yi samu kamar a ce customer ya zo ya kawo dumcin ashe yana da wayansu bayanun da yana so ya nuna bai nuna ba ka gane sai lokacin an gama dumcin sai ya zo a ce dama ni haka ne ina so na ce to wani da ya kamata a ce duk lokacin ana doka ma awa ka gaya abun da kana so a yi ma ka gane amma ni irin wannan na ga mutum bai ji daɗi ba ni zan iya aje wannan kayan doka sabon kaya in dumka mishi ka gane ni wajena ba asara bane ni ainihin ina so customer ya samu abin da yana so gaskiya ka gane idan ni wajena babu asara ka gane wajena ni babu asara gaskiya ne so kai baka samu kalubale a irin wannan ba da sauransu ko a ce wani ya zo ya saka biya ko wani ya zo ya ma to nasarorin fa kai a cikin nasarorin ka irin da ka samu akan wannan nasarori suna da yawa ina shi nasorin ma a ce yanzu cikin garin ma an san ka shi ma yana haida babban an san ka ce wajajen gwamnoni mutane da dama mutane da yawa sun sani suna zo kuma waje na su dunka kuma a zo a dinka kaya da yawa ma kuma akwai wanda an san kaman a ce kaman story wanda dai mutane masu wakan nan wanda an san su sosai ma mawaka kenan babu wanda bai zo waje superstars sai dai a ce wanda ba san shi ba kana nufin yanzu kenan tun da waɗannan suka zo nan ba za mu iya haɗa maka wani karo ba kana nufin a cikin Kano ba can arewa ba ka da wanda zaka iya karawa da shi mun san cewa ɗinkin su na dogayen riguna ne amma akwai wani yana nan da doguwar riga da duk abin da kake yi yana yi kana ganin cewa zaka iya karawa da kowa inda za ka kawo kayanka da kowa ni wajen mutunan guda kawai na gaya manta a Lagos yake shi kadai ne shi kadai kawai shi kadai kana nufin su Kano su ina ne su waye ina ta Lagos ina ganin dumkin na ina ganin komai shi kawai ba ni style ɗinka guda 10 shi nake so ka sunayen su guda 10 Stalin yanzu di ba ina yi abakos okay ka gane ina yi kuma jallabiya di ban san da yana jallabiya ina yi kuma shirt shi na chemise wandunan haka dai tun da akwai wasu wandunan ina dumka su ina ga maningin ake yi sai abin zai baka mamaki gaskiya ne ina dumka kuma mina cewa
da t-shirt ka gane duka din kasu duk ina ga coat ma da sauransu ga waye to bar za mu dan je hutu ne tukunna muka je muka dawo na ga alama fa za ka sha tara ba saboda wadanda za su kawo ma kaya mu je ba masala akwai wani abu da nake so ma dawo maka da shi tun farko mun dan wuce shi ne shi wannan sunan kamfanin ka Haute Qualité ka gane yadda kiran shi Haute Qualité me wani tunani kai da ka saka sunan wannan Haute Qualité makasa Haute Qualité couture sunan ne da yanzu zan ga ma zai kai kamar yanzu shekara 30 ko 35 da an hida sunan ma da sunan ma ba sunan ne ba yanzu bane ya jima na yi lissafin Haute Qualité height shine sama yanzu an ce qualité ka gane kamar qualitan duka in sama watan babu wanda ya kai shi kai na ga baka dan dahiya ne wannan ga watan kai sunan kamfanin ma da aka ce irin Haute Qualité irin ko quality irin na can sama kake babu kasa da shi babu kasa kawai kai dai komai za a yi kawai hada zafin sa yake zuwa a cikin zafafan a cikin zafafan shi ma sai ya kai karshe karshen ma shi yasa nake gan to a wannan gaskiya ne ka nuna mun wannan akwai lokuta da dama tsakani da Allah nake gama zan sa kayanka ko ana na zo show ko ina ne zan je ko ina mutane da dama suna tambaya na kai ne na kai shi ka gani standard din shi to akwai kuma wanduna da nake gani na jeans irin su combat su waye da sauransu wanda ni na sani amma masu kallo ba su sani ba gaskiya sai kai magana ina kake zo ake maka wannan kayan saboda kayan ka kai ni na san ba na China bane ka san ni ban kawo kayan China fisbillahi ni yanzu kaya ina yi bulago in ta inda kayan da ba a zahin same shi ko in tai a buga mini kallolin da ina so wanda ba kofi ba yanzu misali zan ga ma zan yi ta tukai ko Italy haka za a buga mini wando irin da kalan nawa ka gane sai in sa odan su sai in zo da su sai ka zo da su in t-shirt ne shi ma haka ne ya dukan ka dama na ga daban ya dunan ma nawa haka ne ya dukan ka na ina ne su kayan China duk kamar da kaje da sunan kamfanin Haute Qualité kamar ya dunan ma haka ne Haute Qualité ne zan masha Allah ya dukan kamar da ake wadin kunan zuwa kake ka zauna a kamfanin naka a buga ma high quality a buga min sosai ina zaben kalitin da kalolin da ina so wanda ban su a ce kamar kayan nawa ana ganin shi ko ina gaskiya ne ko ma mutum ya gane ba zai kawo shi ba gaskiya ne irin wayannan abubuwan to masha Allah shi yasa dama nake cewa da ku dama wannan akwai abin da mutane ba su sani ba anan nake so tukunna da ban kaɗo shi da ni na san wani ne Abdulaziz Haute Qualité yanzu bayan cin ma yanzu Haute Qualité nan bayan shi ma akwai aikin da yawan da ana yi yanzu ina dauka ma Haute Qualité couture couture shine dumci yanzu kuma ana dauka ma Haute Qualité pressing ka gani pressing in pressing na ga irin kayan da ka sa su wanki da guga wanki da guga ka gani banci wannan kuma akwai Haute Qualité kuma da a cikin wannan building din a can baya su ana yi su dukkanin wannan yi su gaskiya kai kokari ba kenan kamfanin zai kai kaman kamfanin Odu kamfanin Huduma dukan su Haute Qualité ne gaskiya amma wajen akwai couture akwai pressing akwai decoration da akwai da muna yi wancan da faransanci kai mana decoration kamar decoration decoration gaskiya ne na fahimta kamar aikin yanzu akwai mutane dama kamar a ce inda likita ko wajajen inda ana saida magunguna ko wasu shaguna ko wasu gidaje ma duk ina yi musu wannan jari masha Allah falmaran waye suke da ita bon daga wani yanki mutanen Difa kuma su bari ne kuma abinda muke so su gane kenan cewa shi da ake cewa Niger da Najeriya ɗaya suke duk ɗaya ne to Difa da ƴan Maiduguri ne bare ne a cikin shi za ga a wurin ma kuɗin naira ake kashewa ma a kashe naira a kashe kuma sefa a wannan yankin kuma su suke da wannan rigar ta falmaran din da ake ɗaura na bare ne amma aka ce da ita wannan falmaran din idan manyan mutane suka saka ana mata aiki a ciki haka ne ka san falmaran nan da ba kowa ke sa shi ba sai wanda ya kai duk kaga wanda ya saka shi sai wanda ya kai tun din kai mutum ya sa ba shi kare ne a koyon sa abubuwan ci ka gane ba shi kare bane yanzu da zamanin ya canza kana gani gaye kana da akwai wasu wadansu wajujuwan a cikin babu abun da ba sa shi dan an ci akwai wasu shugabanni tun dai kaga wanda ya sa aliso in ka ga ya sa to ka ji tsoron sa ka san lalle wannan ya wuto da komai saboda akwai shugabannin da aka ce idan suka saka bacewa suke idan suka abu kaza ba zai zo ba amma yanzu sai naga cewa falmaran din kuma kamar ta dan yi kadan yanzu ya zama design ya zama design ya zama kwalliya dan gama muna yi su don akwai wasu muna yi falman shi kare da wanda ana yi da gigan da wandan kuma da saman kuma duk muna yi da shi gaskiya ya zama design
da kuma in kaga mun da ya sa sai wanda ya ci a ce ka taɓa shugaba Chani aiki yanzu to ka san wayan abubuwan nan da ba a kawo magana shi gaskiya ne ba a kawo magana okay ba a kawo magana ko wayansu mutanen da ana yi musu aiki da za a so amma ba sai an faɗe ba ma bai kan faɗi sunan su gaskiya ne wayansu kuma suna so a faɗa sunan su shi sa da ka ce da ni kai kana son ka zama wa ma ka ce ma Shiyo Body. Okay, Shiyo Body. Na gane. A Najeriya yake kuma. Ina kamar Lagos yake. Yes. So ina so ne in zama kamar shi. Tunda shi inda istali ne, display yana hidda shi. Yana fitar da shi. Shiyo Body. Kuma ga investing inda an kashe kuɗi a inda ya je ya gina wannan wurin. Ka gani wajen babban plaza ya gina. To in ka zo kuma ba karanta ba ka san nan ga hakan dumci ana. Tun ka zo wajen to zaka yi lissafa min waɗansu mutane guda uku wanda maybe kana ɗan ra'ayin su irin daga bangaren Kano ko Kaduna haka no ni shi kadai ne Shiyo Body kawai kana nufin duk su wambal kana nufin duk su wambal din nan su wane ne wanda suke dinkin nan ni wanda ya sauka da shi dai ne kawai kai shi dai ne shi masha Allah kawai shi dai kawai kai shine kawai saboda kai dai dama an ce kawai shi dan adam fa idan yana so ya kawo mutu ya in roƙo zai ma aka ce ka roƙa da babban masaki babban haka ne so kuke kai kawai ka je final wancan mutumin ya je final yayi invest ni ina so ma mu da shashe mun gano juna mun hira shi an yi hira wanda kun bai san shi bai tayi buga sunan shi zai ga aikin da yana yi gaskiya ne to anan kai ma ni ina ganin ta style din ka iya baka tunanin cewa misali irin gwamnati kai ma za ta iya baka gudunmuwa to ka san wannan duka lokaci ne lokaci inda lokacin ya kai don yanzu ma hakan nan ga da ina samun wani karamin aikin da gwamnati da ina suna bani da ina yi gaskiya amma a ce yanzu babban aiki ina so in samu har yanzu da bai zo ba tukuna gaskiya to amma akwai kananan aikin da ana bani da ina yi da wani kamfanin kuma suna baka suna bani to kamar yadda yanzu manyan mutane suke amfana da kai ka gane kai kake amfana da su suke kawo maka ayyuka kana yin contract kana yin kaza kaga wannan wani babban nasara ne kai kuma me al'umma ka take amfana a wajenka kamar aka ce giving back to community in ji bature ka samu anan kai ma kuma cikin community ka cikin yan uwanka bari ni ma in taimaka musu da to yana cikin da yanzu in doka ma wanda suna nan ga min aiki okay suna da yawa ka gani wa'annan mutane suna nan samun amfanin nawa mancin wannan kuma akwai mutane da yawa wanda ina nan koyo musu dumci kuma ka gane mutum zai yi shekara daya biyu uku har hudu ka gane inda na san mutum ya ayya sai yanzu in kana zamna nan mu kai mu aiki ko kana sai ka bude sabon wajen ka ne ba masala kwanakin ba mun taɓa magana da kai kace da ni kana so ka ɗauki 'yan Najeriya kama kawo su dinga taimaka maka wajen ɗinka ayyuka da sauransu. Ina da su da dama nan ga. To kuma sai na zo na ga waɗansu sun tafi ba ku shirya bane da su ko ko ka san bancin duka yanzu in sallah ya kusa ko sallah ya kai bancin duk suna ta gida su yi sallan nasu. Gaskiya ne. Yanzu su nan muna yi kamar wata 7 wata 9 amma in dai sallan na idi ya kai ko sallan na azumin ya kai suna ta gida su yi wannan suna wucewa gida suna wucewa wani suna yi wata daya wata biyu wani kuma suna yi sati biyu sai su koma dan ni na son kawo maka waɗansu yara daga Kano ba musala da sauransu saboda tana ni na riga na san hot quality kamar ni ne ka san yanzu ni ina ga mace atalin nawa bancin mutane duk mutanen na shiga ne gaskiya tun ina da Yarbawa ina da mutanen Zaria ka gane babu irin da asalin ashe da Najeriya wannan banda ce gaskiya ne asalin nawa to wani sako kake son zaka ba wa tailoli kuma masu design ka san mutane ba muna son sani tailor daban designer daban muna son bambancin wannan abin bambancin da ka san mene wayansu kawai dai aikin suna yi shi ne amma ba da son zuciyarsu ne ka gane kenan kawai dumcin ya huto bai huto su ba sani ba kuma wayansu kun ba su hidda design ya kamata a ce dai kai tela ne kai babban tela ne duk wani sati ma kamata ce ka hidda sabon design kana yi sabon design kana yin sabo kana hidda shine ana so gaskiya ne in dai kana so ka zama kamar ce babban mai style yanzu ni ina yi ce duk wani sati ma ina hidda sabon design yanzu ka ga to wannan style din da ka faɗa ni na son ni ka san me yasa da ka ce babu kowa babu da ka ce babu kai baka da sa'a. Wasu damni na shi haka nan. Wasu mutane kayan su hidda wasu design. Sai sun shiga cikin internet in. Su diba hoto su doka. Sai na kwafa. Ka gane sai su kwafi. Ni bai haka nan ni akan da wani hidda. To yanzu ina son ku za mu ajiye waɗannan abubuwan idan wanda suka haɗu ko kuma suke da shi ka gane suke son su kalubalance ka za su iya tagin ɗin za su yi tagin ɗinka gana su da suka saka a cikin waɗannan abun. Wannan ni a shirye nake. Gaskiya ne. To wani shawara kake da shi da ke son ka bawa matasa da ita kanta ƙasar taka? To ni matasa fis abin ina ibada su kama aiki. Su kama aiki. Su kama aiki sosai.
sutu da matasa mutane su yi aiki sosai inda tun da aikin shi dai nake sa ci gaba mutane gaskiya ne ana so feasible da sutu ne matasa ina so in gani matasan da yana so aiki da yana aiki kuma gaskiya ne to ina ganin dai anan dai muka zo karshen shi kansa wannan shirin namu da ku a inda muke tattauna da hot quality daga cikin Niamey watan shi wannan fa baban wankan ne baban kera kaya ne in dai kaya ne daga wando har jeans nake karanta muku in kaga jeans din da zai je sa amshi daban suke da wadansu abubuwa saboda quality su ba ma guda ba saboda haka ina cewa ready ku da ku anan da shirin namu watan yazo karshe sai kuma bi a sati na gaba inda zamu zo mu haɗe kar ku manta ba yayi wadansu tambayoyi kaza shi fa idan mun ci idan akwai wanda suka san sun haɗu to su fito maybe ka gane su iya tagging din shi da irin kayayyakin su ko san fa anan ake sanin juna anan kuma ake haɗu anan kuma ake sanin da wadansu ƙwararrun ko ba haka bane kasan menene inda mutumin ya buga sunan kamfanin nawa tun ya shiga da kanshi ma zai yadda to masha Allah ni dai kamar yadda ina cira ma wannan ka san bisa nake ga nan ka san ko baka san shi ba inda ka buga sunan shi a cikin internet ka shiga ka san lalle wannan mutumin ina yi banyoyin kaya ka san bisa nake shi ne ma haka ne akwai wadansu fa a boye fa wanda suka iya ba ma baka san su ba kai babu shi akwai su suna na boye nake karanta muku amma dai na san da ni dai to shikenan daga Kano kamar da ya riga faɗa har zuwa na America akwai Kano kowa ya fito da style din shi ni Niger ma ba ma Nyame ba Nyame ma yake Niger gaba kina kowa ya fito da kayan sa kuma ainihin Najeriya kuma ni mutum dai ne kawai gaskiya dai kawai shine shi a to shikenan to ba na mu kawai zamu gani dai cikin nan muka zo karshe kawai ni bai na gani to shikenan to ana muka zo karshe dai zamu haɗe da ku watan kadda kuma ta Amina Abu Umar aka Enormous G aka the Hausa rapper aka Abu Muhammad Zain kai wace